فالحكم لله العلي الكبير فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحاضر قادمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير صدق الله العظيم صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم كانوا على ذلك من الشاهدين الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أبتال من تاتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى bayan haka yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi muna yau Allah godiya da ya sake mai da mu wannan majalisi mai albarka zama na karatun alqur'ani mai girma abinda muka karanto tun daga farkon qur'ani har zuwa yau Allah mu roke ka ka sa mana albarka da ba mu iko yin aiki da shi mun karanta suratul zumar mun ka ajiye abinda muka karanta a cikin suratul zumar Allah mu roke ka ka ba mu iko yin aiki da shi babban abinda Allah ya karantar da mu a cikin wannan sura shine yin abu saboda Allah to Allah ka ba mu illashi a cikin aikin mu amin sa duk abinda muke yi don neman yardan ka ne kai Allah mu zuke sani amin gaba gare mu akwai suratul ghafir wanda yake suna shine sura na 40 yana da aya 85 sura kenan da ya fara da hurufun mukatta'a na hamim suna jere ne har guda 7 kamar yanda za mu karanta su insha Allah abinda sura yake karantarwa shine nuna mana cewa littafi wannan da muke karantawa na alqur'ani littafi ne na Allah madaukake sarki da ya saukarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga bayi domin mu yi koyi da abin da ke ciki mu yi aiki da shi mu halatta halal mu haramta haram mu guji abin da aka hane mu mu aikata abin da aka kore mu ya ambaci sunan Allah ya yi bayani cewa Ubangiji mai yawan karban tuba ne don a kwadanta wa bawa idan ya kuskure ya yi laifi ya tuba Allah bai yafe ba ne sa'an nan Ubangiji kuma mai sananin hukuma ne idan mutum ya same shi ya yi taurin kai ya mutu kai bai tuba ba hukuma kuma yana yiwuwa ya zo a nan duniya ko kuma ya zo a lahira sa'an nan Allah madaukake sarki ya nuna mana waɗansu ayoyi wanda suke nuna cikin kudurarsa na halittar mutum tun farko har zuwa ƙarshe
bayan da kuma lamari zai kasance ranar tashin kiyama bayan da za a saka ma kowa abin da ya aikata kuma ya yi maganan annabi Musa alaihi salatu wassalam da jayayyen da ya samu da Fir'auna da wanda ya yi imani da annabi Musa a cikin mutanen Fir'auna da irin abin da suka gaya mishi da martanin da ya ba su har yi zuwa abin da Allah ya ce surar da shi kamar yadda za mu yi don haka ba mu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم يسر ولا تعسر حاميم وانا سورة يا فارد وانا حرفي بدابيو نها ميم هاء جميم Allah madaukakin sarki shi ya san abin da ya kusa a cikin waɗannan harufa mun maimaita magana a kan su bayan maluma na da hilafa a kan tafsirinsu ya zo a cikin tafsirin sawi wani sahabi na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi annabi menene ma'anar waɗannan harufa su ha biyu a farkon surorin nan ba mu san ma'anar shi ba Manzon Allah ya ce ismul suwar wa kullu harfin minha isharatun ila ismillahi al-azim wai waɗanda suna ne na surori shi yasa suran bayan suratul ghafir kuma ana ce mai suratul hamim haka kuma duk surorin da suke farawa ce sannan kowane harfi guda yana ishara ne zuwa ga sunan Allah madaukakin sarki wanda ha'un yana dokan halim wanda yake Allah madaukakin sarki shi ne mai sanadin hankuri shi ne kuma ainihin mai jirgin yana dokan hakim da dai irin wannan zance da muka yi ta maimaitawa a cikin ainihin karatun namu maluma sun ce ya zo domin ijazin alkur'ani duk lokacin da ka ga hurufun mukatta'a sai ka ji Allah ya ambace alkur'ani kamar yadda ya faɗi tanzirul kitabi min allahi azizir alim sai dai wayansu surori ne ɗan kaɗan wa'inda suka zo da hurufun mukatta'a mun wuce su da muka kai wurin na yi bayanin sababin nan Allah shi ne basani تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم وان للتافي سوكككل للتافي ني يا سوك من الله daga Allah madaukakin sarki shine al-aziz magwayi wanda yake yaguwayi komai da komai al-alimi wanda yake masani yana sani da komai babba da kankani tun farkon halitta har yanda lamari zai kai Gafir zambi shi Allah madaukakin sarkin nan shine gafir zambi sarki mai yawan gafaran zunubi komai yawan shi to Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada a cikin hadisi yace ya kai dan adam da zunubin ka ya taru yayi yawa aka ninka dibiyawa wani bisa kan wani hal ya kai sararin sama sa'annan ka roki Allah gafara Allah ya yafi haka ubangiji ya fada a cikin hadisin kursi وقابل التوب وما ubangiji shine kabil taubi mai yawan karban tuba duk abinda mutum ya aikata idan ya tuna ya sauri Allah yayi da ya sani ya komo yace ubangiji na tuba abin ga na daina to Allah mai yawan karban tuba ne ko da ya maimaita wannan abu so 70 a rana daya matukan lokacin da zai tuban nan niyyar shi bai komawa to idan ya ce ya tuba Allah ya yafi amma kuma sai ya sake komawa don mantuwa ko kuma don gazawa irin da dan adam kuma ya tuba ya ce Allah na tuba na yi niyya ban sakewa har dai Allah ya ga gaskiya a cikin zuciyar shi to ubangiji ya yafi haka yazo cikin hadisi na sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya rawaci hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma asarra man istaghfar walau ada fi yawmin 70 marra wanda duka yake cewa astaghfirullah koda ya maimaita wannan laifin nan so 70 a rana daya to bai zama musirrun ala zambi ba shine ma asarra man istaghfar al musirru ala zambi shine mutumin da ke yin laifi da gangan kuma ya continue yana yi kuma bai cewa Allah ya yafi hankalin shi kwance kuma ya san abin gaswa ne
to wannan ranar mutuwa ana zuwa da imani ne ya mutu kafin Allah ya kiyaye mu to lokacin ba zai shiga cikin ceto ba kuma ibadun shi ba za su amfane shi ba to ubangiji kabil taubi mai yawan karban tuba ko yaya abin takai ba abin da ya kai shirka a wurin Allah to amma manyan sabon nan da kuke ji fa da mu shirkai to amma da suka tuba suka komo Allah ya karbe su kuma suka zama jagororin addini baki daya da su ma ake koyi in baka bi su ma aljanna baka zuwa sai sa duk girman laifi baban Allah Allah mai yawan karban tuba to Allah karbi tuba shadidul aqab zittawli kuma ka sani shadidul iqab ubangiji fa mai sananin ukuba ne kuma to dama kullum abin haka in an nuna maka yana gafara sai a tuna maka kuma yana yin ukuba mai sananin ukuba ne ga wanda ya sabe shi kar sunan gafaran ya fashe ka kai ta laifi tunda Allah yana yafewa in ya zo kai ta yi digangan kuma ka saura wurin kai istighfari an yafe to kar ka manta shadidul iqab mai sananin ukuba ne ilmu anna Allah ghafurur rahim wa anna Allah shadidul iqab haka wan aya kuma ya fara da ilmu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim to saboda shi idan mutun yana yi sai ya zama yana da fuka-fuki guda biyu ka zama kana da al-khawf war raja kana ji tsoron azaban Allah don shi shadidul iqab ne kuma ka zama kana kaunar rahman shi saboda shi kamilut tawbi ne to da wanga mutun ya saura a haka sai samu yanda ake so to Allah ka samu cikin bayinka da gari zittauli ubangiji shine ma'abucin baiwa da yawa mai yawan yin alheri kalmar tul a larabci shine dogon hannu mai tsawon hannu bi ma'ana to kaman ba haushe ne sai ce ai wani dai hannun shi yana sakewa ko hannun shi na fita ba wai hannun na fita ya bar gangan cikin ba wai yana bayarwa ai mun gane ko to zittauli ma'abucin yawan yin baiwa ga ba'ayi da ni'imar nan dashi shi Allah madauki sarki la ilaha illa hu babu sarki abin bautawa da gaskiya illa huwa face shi Allah madauki sarki shi kada ne bai da abokin tarayya a cikin sarautar nan nashi ilayhi al-masir kuma asani al-masiru makoman halitta duka ilayhi gare shi ne za a koma ranar tashin kiyama ya saka ma kowa abin da ya aikata in khairan fa khairan Allah sadamu in kuma sharri ne za a yi mutum irin abin da ya kawo Allah kai mana sani ma yujadu fi ayati llahi illa alladhina kafaru ubangiji ya ce babu wa'anda ke jayayya da ayoyin nan na ubangiji bi ma'ana alqur'anin nan da ya baka ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam illa alladhina kafaru sai dai wa'anda suka butulce suka yi kafirci suka ki karban gaskiya don taurin kai fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad to takallubuhum fil bilad kai ka wanda suke yi a cikin gari na zaman lafiya tare da sun zama kafurai da ci gaba da morewa kar wannan ya rude ka ya kai mai sauraren alqur'ani shi annabi muhammadu da ma wannan ba zai rude shi ba ai mun gane ko ya kai mai sauraren alqur'ani kar ka bar wannan ya rude ka wai don sun zama kafurai sun butulce amma an kare ubangiji ya ba su ni'ima ya ba su wadata kar ka bar wannan ya rude ka akwai ranar kawo in wannan rana kai za ka ga amfanin imanin ka za su ga sakayyan kawocin nan ba su kaddabat qablahum qaum nuh kai an kuri ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mutanen annabi nuh alaihi salatu wassalam sun karyata ayoyin allah qablahum kamin wayannan mutane na makka su karyata ka don haka kai hakuri wal ahzab min ba'dihim haka kuma jama'an al ummai da suka zo bayan annabi nuh su adawa da samudawa mutane annabi lutu da sauransu su ma haka suka karyata annabawan nan nasu ba kai ne farkon annabi da aka samu kafurai a zamanin su ba don haka kai hakuri wa hammat kullu ummatin bi rasulihim li ya'khuzuhu wa qawwat al umma a cikin wayannan al ummai na kungiyoyin nan da suka wuce tun bayan annabi nuh zuwa adawa da samudawa hammat kullu ummatin wayannan al umma sun dauki wata irin niyya bi rasulihim akan annabin nan nasu da Allah ya aika musu li ya'khuzuhu don su kama shi su hallakar da shi ba su kama shi kurun ba a'a domin hallakar da shi kamu anan bi ma na halakarwa kamar yanda ayan gaba zai ce fa hastuhum bi ma na fa ahlaktuhum sai na halakar da su ai mun gane ko
وجادلوا بالباطل haka kuma sun karin kayin jayayya da hujjojin su amma na albatil wanda yake na ƙarya so rinka cewa don me zaka ce wai Allah guda daya ne bayan ga mu da alloli da yawa kuma Allah mu yana maka ana ganin shi kai Allah ka ba a ganin shi suna kawo wayansu dalilai na hankali na sherme suna jayayya da shi akan gaskiyar da kallo da shi Liyudhidu bihi al-haqqa domin wai su rusa gaskiyan nan da kai ka zo da shi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko su wa'ancan al-ummai sun yi jayayya da rashin gaskiya don su rusa gaskiyan da annabawan su suka zo da shi fa ahastuhum sai na kama su da hukuma na hallaka su kaifa kana jawab to yaya hukuma ya kasance a kansu yayin da ubangiji ya saukar musu da azaba to nan ga akwai fi hazaf fa kaifa kana ikabi yaya hukuma na ya kasance a kansu to amma sai ku wuri wakafi sai aka isu da ainihin ba'un nakurum an ka share yawun nan domin ya ce fa ahsur sai da kama su to fa kaifa kana ikab yaya hukuma na ya kasance a kansu وكذلك حق كلمة ربك على الذين كفروا هكذا ne kuma koda yaushe akkat kalimatu rabbika kalman nan na ubangijinka wanda ya hukunta ta azaba ta wajaba alallazina kafaru akan wa'anda suka butulce wa Allah madaukaki sarki annahum ashabun nar cewa su kan ma'abuta wuta ne tabbas tunda dai sun butulce wa Allah ba su karbi kiran nan naka ba to kalma na azaba ya wajaba akan su الذين يحملون العرش وبنجد يجي كي أقول يا كي أنبي محمد بعما كي با هل صحبان كدش كي إيمان يد كي كجمان مسعي دسو كسامو أبور الله الذين يحملون العرش كاغا ملايكون نوائل دسو كي دو كي دا العرش ننو بنجد يمدو كي سركي ومن حوله دوين دا الدورة دا العرش وين دسو كي قلادشي سو كي زاقين العرش سنة تسبيه Ubangiji ya bada labari kamar yanda yazo a cikin hadisi cewa Allah madaukakin sarki da ya halicci al-arshi bai yi wani halitta da ta kai ta daraja ba kai Ubangiji ya daidaita wanda ke dacewa da zamanin shi irin wanda ke dacewa da ainihin zatin shi Allah madaukakin sarki ya halicci wa'ansu manyan mala'iku guda takwas kowane guda cikin su yana da mataimaka dubu ya koya milu arshi rabbika fawqahu yawma idhin samaniya to suke dauke da ainihin al-arshi sa'an nan mala'ikun sararin sama kuma a kullum yanda ya kasake zagayen kama suna tawafi haka kuma yayin sama su ma suke zagayen al-arshi suna tawafi to wa'anda ke dauke da arshin da wa'anda ke daura da al-arshi warabune yake su yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yusabbihu bihamdi rabbihim da gode ma ubangijinsu suna fadin subuhul quddus rabbul malaikatu warruh allahumma lakal hamd shine aikin wa'anga ainihin malaiku wa yu'minuna bihi kuma suna yin imani bihi da shi Allah madaukakin sarki wa yastaghfiruna lillazina amanu so wa'anga malaiku masu daraja masu wannan masayi suna neman gafara daga Allah zuwa ga mu'minai wa'anda suka dika to sai sa wa'anga ka hore dan banza sun kage ta ga kai hakuri wa'anda suka dika ma ga masayin da suka samu mala'ikun al-arshi da wa'anda ke kewaye da shi suna yi wa ubangiji tasbihi kuma yastaghfiruna lillazina amanu suna neman gafara ga wa'anda suka yi imani da Allah wata sura gaba zai gaya mana wa yastaghfiruna liman fil ard suna neman gafara ga wa'anda ke duniya to wanga ke fassara shi wa'anda ke duniyar mu'minai amma ban da kafirai a cikin shi kai mun gane ko ربنا وسعت كل شيء رحمه سنا فدا سنا يو الله كيراري سنا تشوا ربنا يا ابنجيمو وسعت كل شيء رحمه وعلما تشوا علمن ننكا دجنكن ننكا يا يلوجي كومي دكومي فاغفر للذين تابوا دون حق منا روكونكا كاي غفر للذين تابوا غباين ننكا وين دسونكا توبا واتبعوا سبيلك اما كما suka bi hanyar nan naka ta kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiji ma za bal jahim wakiji muna rokonka ka kare su gabarin azaban nan na wutan nan na jahimi a ranar tashin kiyama wanga wanda yace astaghfirullah
ya tuba tsakanin shi da Allah sai mala'iku kuma su roki Allah ya yafe mishi ya karbi tuban shi ya kare shi ga barin azabar wuta ربنا وادخلهم جنات عدن وبيجي مولا روكونكا كشيغت دسو ا cikin aljanna al'adili wanda yake dawwaman miya wanda zasu dawwama a cikin har abada allati wa'adtahum wanda kai musu alkawalin zaka sa su idan sun tuba Allah ka shigar da su a cikin ta wa man salaha min aba'ihim da dukkan wanda ya gyara aikin shi daga cikin ubannin wa'annan baye su ma ka shigar da su aljanna wa azwajihim da wa'anda suka yi musu biyayya ta aiki hanyar kirki daga cikin matan su Allah su ma ka sa su aljanna wa zurriyatihim da dukkan zuri'an su na dangi baki daya wanda suka yi imani da kai Allah ka sa su cikin aljanna tare da su innaka antal azizul hakim dan kai ne sarki al aziz mabwayi wanda ya guwayi komai da komai ba abin da ya gagare ka al hakim kai ne mai hikima mai ajiye abu inda ya kamata a ajiye shi wanga aya na daga cikin bishara da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa idan bawa ya tafi aljanna sai ya samu martabatul a'la a cikin aljanna amma yana da mata ko ƴaƴa ko uba wanda su ba sun zo aljanna amma darajar su bai kai na wanga bawan nan ba to Allah ya doki zuri'an nan ya kai su matsayin uban nan a ko dan nan albarkacin wannan wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatihim kuma wama alatnahum min amalihim min shay Allah ka cewa don na kawo babanka darajar ka martabatul a'la don shi zan rage maka wani aiki kai ma ka dan zo kasa a'a ubangiji ba zai rage komai naka ba zai kai ubanka matsayin ka in ka fi shi matsayin layira zai kai ayyanka matsayin ka in ka fi shi matsayin layira zai kai matanka matsayi in ka bi su matsayi layira amma da sharadi sai ku duka kun zo aljanna tukuna ba shi ne maganar Allah ka samu a ciki wa kini musayyiat ubangiji muna roƙon ka ka kare su ga barin dukkan wata sayyi'ati wani mummunan abinda zai tabe su ya bata musu rai Allah ka kare su ga barin wannan wannan duka addu'an mala'iku ne zuwa ga mu'minai wa mattaqis sayyi'ati wanda ka kare shi ga barin mummunan aiki kai ubangiji yawmaizin faqad rahimta yawmaizin awan narana ta tashin kiyaman nan faqad rahimta bu hakikan kai mai jin kai mai girma Allah kai musu jin kai ka kare su ga barin wanga abu wa zalika huwa al-fawz al-azim wanda ya samu wanga kariya daga Allah da wanga masayi na aljanna zalika huwa al-fawz al-azim wanga shine rabo shine samun dalin kai shine rabanta al-azim wanda yake mai girma kwarai da gaske in ka ji an ce fawzul azim wai samun babban rabo wanda ya samu shiga aljanna aka kare shi ga barin wuta to shi ya samu babban rabo innal ladina kafaru ubangiji ya ce ka sani kahurai waɗanda suka butulce wa ubangiji a nan duniya suka ki ansa kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yunadauna za a rinka kiran su ta halshin mala'iku a filin mashar a ranar tashin kiyama yayin da suka ka azaba kurukuru na aikin da suka aikata da maktullahi akbar min maktikum istud'auna ila al-imani fatakfurun akwai taqdim wa ta'ir la maktullahi istud'auna ila al-imani fatakfurun akbar min maktikum anfusakum cewa ka bushin ubangiji akan ku yayin da aka kira ku da ku yi imani kuka butulce ba ku yin nan ba akbar min maktikum anfusakum yayin bushin da kuka yi da kanku a yau duniyar nan domin kowane kafiri a ranar tashin kiyama sai ya yi bushi da kansa ai mun karanta a cikin suratul nahl yawma tujadilu kullu nafsin an nafsiha ranar da kowane rai zai yi jayayya da ran shi rai zai ce gangan jiki ya jawo gangan jiki zai ce rai ya jawo to yau lokacin da kuke duniya annabi na kiran ku zuwa ga imani kuna kawurcewa to hushin da ubangiji ya yi da ku ya fi hushin da kuka yi da kanku a yau ranar tashin kiyama nan la maktullahi hushin ubangiji a kanku akbar min maktikum anfusakum ya fi hushin da kuke yi da kanku a yau anan a yau a filin kiyama nan istud'auna ila al-imani yayin da aka kira ku a duniya zuwa ga ku gaskata Allah madaukakin sarki fatakfuruna sai kuna fitulcewa ba ka karban gaskiya qalu rabbana a lokacin da azaba ya kai musu azaba za su fada su ce rabbana ya ubangijinmu amattana sanataini ka kashe mu mutuwa su biyu
wahayatana sanataini sa'annan kuma ka raya mu rayuwa su biyu fadin cewa amatta nasnataini Allah ka kashe mu mutuwa biyu wa ahayatana isnataini ka raya mu rayuwa biyu inji Abdullahi ibn Abbas da muqatil da mujahid sun ce mutuwan farko shine lokacin da ba a yi ka ba kana mani sunan ka gawa ko lokacin da bai kakanka annabi adam ba yana kasa sunan shi gawa kamar yadda suratul bakara yake cewa kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan ada kuna matattu ba ku exist fa ayyakum sai ya raya ku ya yi ku ya kawo ku duniya summa yumitukum sa'annan zai sake kashe ku summa yuhyikum kuma ya sake tare ku to kaga ni an samu mutuwa duk kenan da rayuwa biyu to nan su ma za su fada cewa amatta nasnatai ka kashe mu mutuwa biyu mutuwan lokacin da ba mu da mutuwan bayan mun rayu a duniya wa ayatana isnataini ka raya mu kuma rayuwa guda biyu rayuwar da suka yi a nan duniya da rayuwar da aka tada su bayan mutuwa na ranar tashin kiyama fa atarafna bi zunubina a yau kan mun yi itirafi mu da kanmu mun accept zunubin mu da muka aikata mun yadda mun yi laifi mun cancanci azaba duka suna magiya ga Allah hukumun su samu sauki fa hal ila khurujin min sabil shin wai ko akwai wata hanya da za mu fita cikin azaban nan a nuna mana ko da ma duniya za a koma mu saura wurin da mun yadda mun je mu gyara aiki a wurin nan Allah ka kiyaye zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wanga ukuban nan ya abuku akanku bi annakum saboda cewa dai bi annahu idza du'iya Allah wahdahu idan an kira ubangiji shi kadai aka ce ku zo ku bauta mishi ku kalmi kalmar la ilaha illallah kafartum shi ku butulce ku shi ba ka yarda akwai lata da guza da manata da sauran irin wa'annan duk bai zamu yarda wai ba wani Allah kuma shi wanda ba mu gani wa in yushrak bihi tu'minu amma idan an yi tarayya da Allah a cikin bauta wannan kuma shi ku sallama kuna murna kuna karba fa hukmu lillahi al-ali al-kabir to kusani hukunci dai a yau din nan lillahi ya tabbata ga Allah ne shi kade al-ali wanda yake sarki madaukaki al-kabir wanda yake mai girma kwarai da gaske yana daga cikin suna da kin Allah aliyu kuma ana sama mutum kuma aliyu to amma kullun suna Allah dole ya zo da ma'rifa da alif wal lam ai mun gane ko kamar yadda zaka kira mutum aziz ba yadda kace mishi al-aziz ba ai mun gane ko an samu mutum aliyu amma ba yadda kace mishi al-aliyu ba wannan ba a yadda ba za a samu mutum rahman za a samu shi rahim ka iya kira shi rahman kace mai rahim sifofi ne na ubangiji wanda ba ma na iya daukar su amma ba zai zo da alif wal lam ba ai mun gane ko don mutane na complete kwarai abdullahi ko abdurrahman don bai sa ya ce mishi rahmanu don bai sa idan rahmanu kurum aka fada ba laifi an ce mishi rahim duka ba laifi amma ar-rahman ar-rahim wannan ba kira kowa shi Allah mu da barki sarki kaman al-aliyu ai mun san sahabi annabi Muhammad ai mun san shi aliyu ai mun gane ko duka rubutun da yake guda ne to amma mun ga yana zuwa da alif wal lam kullum wannan Allah kada yake daukan wannan mun gane magana huwa alladhi yuriikum ayatihi shi ubangijin nan shine wanda yake nuna muku ayoyin shi iri daban-daban a rayuwanku na duniya don ku gane ikon Allah ku sallama masa wa yunazzilu lakum minas samai rizqan kuma yana saukan muku arzikin hadari minas samai daga sama wanda yake fidda siro ya azurta ku da shi wa ma yatadhakkaru illa man yunib amma babu wanda ke wa'azantuwa da wa'anga ayoyi su tunani su gane ikon Allah sai dai wanda ke komawa ga Allah kullun yana tuba shike gane ikon Allah a cikin wa'annan tasarrufat na ubangiji madaukake sarki fadu Allah saboda haka ya ku mu'minai wa'anda kuka gaskata Allah ku kira ubangiji ku bauta mishi mukhlisina lahu ad-din kuna masu sakan kanci addinin nan a cikin zuciyanku duk abin da kuke yi ya zama da ikhlasi don shi saboda shi sayyidina ali yana fada yana cewa ikhlasi wani abu ne da ke cikin zuciyan bawa wanda mala'ika bai gani balle ya rubuta shaidan bai gani balle ya lalata shi in Allah ya baka duniyan ga kai sa'a kai aiki guda da ikhlasi mai kyau to ka cin mahuri a rayuwa to Allah ka ba mu amin
ولو كره الكافرون هودا كافرين سنكي وانغا مبالغا ني هودا كافرين سنكي توكوري كوداجي كوبوتاوا الله كما كورين كاي دونشي با دون كافري بي سون اي سالله شي سا زاني دو با تا ماي ريدا كاغاني بو azakari ne don Allah ya ce kai kawai ya zama abin da kake yi na addini duka kana yi don Allah madaukaki sarki rafi'u darajatu zul arsh shi ubangiji shine ma'abukin daukakan daraja duka baki daya zul arsh ma'abucin al arsh wanda yake yafi dukkan wata halitta girma an ce da za duki duniya da abin da ke ciki a jefa bisa kan al kursi da sai ya zama kaman ka jefa sile ne a cikin teku inda an doki al-kursi da abin da ke ciki kuma aka dibiya kan al-arshi shi ma zai zama kamar sile ne a cikin teku saboda shi duk halittar duniya ba bit da sama da kasa da komai al-arshi yafi kowane abu girma to zul arshi ma'abucin daukaka ma'abucin al-arshi yulqa ar-ruha min amrihi ubangiji shi ke saukar da wahayi da lamarin sa karkashin umarninsa ar-ruhu anan ga ana nufi da wahayi yulki yana jefar da ar-ruhu wahayin nan nasa ala man yashau akan wanda shi wanda Allah ya zaba bil ibadihi daga cikin bayin nan nasa yunzira yawmat talaq domin su yi gargadi ayi musu ainihin wa'azi a suratar da su yawmat talaq ranar haduwa ranar da dukkan bayi za su hadu da juna ranar da halittan kasa za su halittan sama ranar da halittu baki daya za su hadu da mahalicin su Allah madaukakin sarki shine yawmat talaq ranar haduwa ranar tashin kiyama yawmahum barizun ranan nan hum su waɗannan halitta barizuna za su bayyana a fili wanda ko ina kake kowa yana ganinka ranar tashin kiyama ba tudu ba gangare babu dusi ba gidan bisa ba kariya fili ne kwance duk inda kake tsaye kuma kowa yana ganinka la yakhfa ala Allah minhum shay babu wata abin da ke buya ga Allah daga garin su komin kankantar abin anan duniya balle ranar tashin kiyama ke liman al mulku al yawm ubangiji zai yi tambaya bayan bayi sun tsaya a filin mashar sun zo idon kowa yayi zuru-zuru yace wa adda sarauta a yau dinna kuma bayi baki daya saboda tsoro da razana jawabi ma ya gagara ba wanda zai iya bada ansa inji kada rayuwar ya ce ma'ado ana tambaya ko akwai sarki an saba na ba wanda zai iya ansa ko shi ma wasa yake shi a wane shi lillahi alwahid alqahhar ubangiji kansa zai ba kansa jawabi ya ce sarauta a yau na Allah ne alwahid shi kadai alqahhar wanda yake marin jari yarin jari komai da komai ya gagari komai buwa ya gagari shari al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat a yau dinnan tujza za a yi sakayya za a saka wa kullu nafsin kowace rai bima kasabat da abinda ta aikata a rayuwarta na duniya la zulma al yawm babu zalunci fa a yau dinnan babu zalunci gaban Allah ba za a rage maka aikinka ba ba za kara maka ukuba ba wai don kaminiti kowa ya karbi daidai abin da ya zo da shi sai dai in ya zama alheri a kara maka rahama amma in ya zama na ukuba babu kari babu rage la zulma al-yawm babu zalunci babu tarwaya a yau a wannan fili inna allaha sari'ul hisab sani cewa allah madaukaki sarki sari'ul hisab mai gaggawan hisabi kada ka ga an yi halitta an dade akwai adu da samudu da fir'auna da miyagu akwai mugayen mutane amrowa kai dai ka ji da naka domin allah sari'ul hisab mai gaggawan hisabi ne ana tsayawa fili kankabu da ido sai ka ga an kare da kowa an kai kanka kai ma don haka ka ji da kanka tukuna allah ka yi mana da sauki amin وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين وبنجي تشي وأنذرهم كيموس غرغدي كباس سورو يوم الأزفة أنتي الأزفة سونا ني دغا cikin suna na kin kiyama amma kalmar azifa shine abin da yake yayi kusa azifatul azifa laysa laha min dun illahi kashifa maganan kiyaman nan fata riga tai kusa ba wanda zai stopunta inda Allah ya riga yayi saboda shi anzirhum kai musu wa'azi ka basu tsoro
يوم الأزفة ران تاشن كياما نوم دليك لوكا يا رجاي كسا إذ القلوب لدى الحلاد الكاذمين يا إندى القلوب دكا زكا لدى الحناجر يا كي مشافا تلاهي زكا دون سورو يا كي مخو برو سورا كدم زوتيا متون يفتك الجيش علي فعلو بسا كم باكيش سبو دا سورو قازمين سنة ما سو هديا وشي أو أن اللوكا شي الله كي بلا سري سنة تكين أينهم بكين تكي دباشر ما للظالمين من حميم su azalimai ka horai wadanda suka fitulce wa ubangiji ba su da hamimin wani aboki masoyi wanda yake zai ba su kariya a ranar tashin kiyama wala shafa'an yuta ba su da wani fece to wanda zai mai biyayya a karbi ceto a yafe musu abinda suka aikata na kawoci ba su da wannan ranar tashin kiyama Allah ka kiyaye ya'lamu kha'inatal a'yun ubangiji ya san ha'incin nan wanda idanu suke aikatawa shi imamu mujahid yana cewa shi mutum idan yana zamne a cikin mutane in mace ta wuce yana so ya kalle ta sai kaga yana buga ido yana arara ta gefe ko shine kha'inatul ahyun wanda idanu kha'inai masu ha'inci wanda suke kallon haramun wanda Allah ya hana kar a duba amma kuma bai son a gane yana kallo to idan ana yin wannan Allah ya san da wannan wata rana wani sahabi daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune da annabi sai wani munafiki ya shigo fada ya zo yayi wani abin rashin kunya yayi ta fadi maganganu mai zafi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya saurare shi yayi kare abubuwan shi har ya fita sai manzo Allah ya ce masa sahabbai shine dayan ku bai tashi ya dasa mai wuya ba da irin wanga rashin kunya da yake yi a gaban annabi ku sai wani sahabi ya ce ya rasulullahi ai da ka buga min ido wallahi da na sare wuyarsa na kasa tashi in sare tunda ka kyale gaban ka ne ba mu iya mu yi abu ba da umarnin ka ba sai ubangiji ya ce manzo Allah ya ce ai bai kamata ga annabin Allah ya zama mai kha'inatul a'yun ba wanda ke ha'inci ta hanyar ido a ba mutum sai ba bai kamata da darajar annabin Allah a ce ya aikata wannan ba saboda shi ubangiji ya lamu kha'inatul a'yun ubangiji ya san ha'incin idanun nan wa'inda masu wa'innan aiki suke aikatawa Allah kai mana sani wama tukhfi as-sudur kuma ya san abinda zukata tukhfi take boyewa duk abinda zukata ta boye Allah yana sane da shi ana ambaton zuciya da kirji saboda kirji shi ya kunsa ainihin zuciya sai mun gane ko to amma as-sadr shi ne kirji wallahu yaqdi bil haqq ubangiji shi ne mai yin hukunci bil haqqi da gaskiya wallazina yad'una min dunihi dukkan wa'anda ke kiran wani abu suna bauta ma wani gunki min dunihi kuma bayan Allah madaukakin sarki la yaquduna bi shay'in ababan da suke bauta wannan ba sa yin hukunci da komai ba su san komai ba kuma ba su iya hukunci ma kowa inna allaha huwa as-sami'ul basir sani Allah madaukakin sarki shine as-sami'u sarki mai jin abinda bayi suke fada dukka baki daya basirun mai ganin abinda ke kulle a cikin zukatansu da abinda suke aikatawa ko da bakin bai fadi ba abinda zuciya ta sa Allah madauki sarki yana gani shi Allah madauki sarki kai mana da sauki kun ga akwai ta'adidi a ciki ga mai mugun aiki sa'annan kuma akwai bishara ga mai aikin kirki idan zuciyarka ya kusa alheri ko bakinka ya fadi Allah ya ji kuma zai saka maka in zuciya ya kusa sharri Allah ya gani baki ya fadi sharri ubangiji kuma yana ji Allah kai mana sani da shi awalam yasiru fil ardi ubangiji ya ce shin wayannan mutane kafuran nan na makka ba sa yin yawo a ban kasa su lura su ga abin da ya samu wayanda suka kawo ce kamin su fa yanzuru kaifa kana aqibatu allazina kanu min qablihim ya so su duba su ga ya karshen wayanda suka yi kafurci kamin su ina adawa ina samudawa ina mutane annabi lutu ina mutane annabi nuhu wa'annan duk Allah ya halaka su kana hum shadd minhum quwwa wa'annan mutane da suka wuce sun fi wa'annan kawuran naka karfi in karfin jiki ne domin ai an gaya mana mutanen jababira mutum guda da ya kama mutum annabi Musa guda 12 kai cikin hannu ya rike su 12 baki daya kuma da ya kawo su gidan sarki sai ya nuna wai ga wa'ansu kaman kwari-kwari amma magana suke
cewa suke ba sun zo garin da su yake sarkin na ina suke suna ciki tare hannu su ga wajen yuba ya sauko da su haka ya nuna to kan wasu dumin hukuma wa'annan mutane sun fi wa'annan mutane kowane irin karfi imma na jiki ko na yaki ko dabara ko wani irin abu sun fi su karfi wa'azaran fil ardi kuma sun fi su kokari a wurin raye duniya na gina manyan gidajen sarauta da kuma manyan gidajen kariya domin su idan za su yi yaki in za su yi magare su katanga dusi mutum guda ke zuwa ya ciro babban dusi ya zo ya ajiye a ciki ma zai sa ya san shi kuma ya guguda ya yi daidai wurin zaman shi to su ma da halaka yanzu Allah ya halaka su to balle kai فأخذهم الله بذنوبهم ومن جدي سيكا ما سود سبب ظلم الناس نكاورتي يحلك الدسو ده سبب وجنا وما كان لهم من الله من واق وسسامو ولواك ونمي كاريا من الله لغا الله مدوك كنسكيبا يعني عند أقوبة يزو الله يكام ما سود يمس عذابا باب ونده يباسو كاريا لنبا بيئيا ذلك بأنهم سبب كسنشي ونسوة إنن كابري كانت تأتيهم رسلهم بالبينات من زمن الناس سن كسنچه سنا زكي مسو ده وجوجي بيننو دغا الله فيلي نمو اوجيزوزي ده كما زنتو كنشي الله اتكين لتتفنسا فكفروا سي سكا كاغورچه سكاي بوتولچي فخذهم الله سي اوبنجي يكاما سو يحلكا سو انه قوي شديد العقاب سني شي الله قوي sarki ne mai sananin karfi duk karfinka Allah ya fika karfi kuma shadidul iqab mai sananin hukuma ne ga dukkan wanda ya shabe shi idan kamu ya kai Allah ya kama ka malam hukuman nan yana da sanani Allah kai mana sani walaqad arsalna musa bi ayatina ubangiji ya ce hakika mun aiki annabi musa alaihi salatu wassalam bi ayatina da ayoyin nan namu وسلطان مبين da kuma hujjoji wayanda yake mabayyani a fili mun karanta mujizoji annabi Musa mun gane mujizoji guda 9 zuwa ga Fir'auna mun karanta a cikin suratul A'raf eh suratul Isra'i kuma yana cewa walakal atayna Musa 9 ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila ijja'ahum fakala lahu Fir'auna inni la'azunnuka ya Musa mashhura duka mun ta bayani a gurin nan amma na gaya mana mujizoji shi zuwa ga Fir'auna shine guda 9 mujizojin shi zuwa ga Fir'auna daban mujizojin shi zuwa ga Bani Isra'ila daban ai mun gane ko ila Fir'auna mu aiki annabi Musa bi ayatina da ayoyin mu wa sultanin mubin da hujjoji bayyanannu ila Fir'auna zuwa ga Fir'auna wa Hamana da kuma Hamana wanda aka ce rafani ne da annabi Musa alaihi salatu wassalam ko kuma an ce shine babban wazirin Fir'auna shine kauli sahihi ai mun gane ko ba kifti ne ba cikin dangin Bani Isra'ila ba an ce rafani annabi Musa ne a wani kauli amma kauli mafi inganci wazirin hannun dama kenan na Fir'auna ba kifti ne shi amana ko Karuna ko mun aiki annabi Musa kuma zuwa ga Karuna to shi Karuna dan Bani Isra'ila ne ai mun gane ko shine wanda ya kunna ma annabi Musa sharri ya samu wata karuwa yace wai Musa na wazi karuwa ta zo ta ce annabi Musa ya zo gidan ta jiya daddare su ne aiki irin da karuwanci to Allah ya tona asirin shi ubangiji ya halakar da shi ta hanyar annabi Musa da yawa kasasawa to shi ake ce wa karuwa mun karanta kissa a cikin suratul ankabut ai mun gane ko to shi sabon bukatan ya to qalu sahirun kadzab kan wadannan mutane shi Fir'auna da Amana da mutanen su da karuwa fakalu sai sun kafa dawa Musa suka ce sahiru wai annabi Musa mai dabo dabo ne ba annabin Allah bane kazzabun kuma makanyaci ne Allah bai haiko shi ba ya zo yana yi wa Allah kariya in ji su falamma ja'ahum bil haqqi min indina falamma ja'ahum bil haqqi ya inda shi annabi Musa ya zo musu da hujjoji ta gaskiya a bayyane kuma daga gare mu musu Allah madaukakin sarki قالوا اقتلوا ابناء الذين امنوا معه abinda suka fada kenan suka ce uktulu abna allazina amanu ma'ahu ku kashe ɗayan waɗanda suka yi imani tare da annabi Musa dama yi suratul a'raf ya gaya mana san kattilu abna'ahum wa nasta'ifu nisa'ahum wa inna fawqahum kafirun ai mun gane ko to uktulu ku kashe abna allazina amanu ma'ahu
dukkan ɗayan waɗanda suka yi imani da shi ba a bar babannin ba wuri har yi nane ko man ji a kashi ɗayanka to ana son ka mutu ba wani kuma kenan bayanka kai generation ka ya gama kenan saboda shi a kashi ɗayan da ubannin duk ba ke daya wastahyu nisa'ahum sa'annan kuma ku bar matansu ku bautatar da su ku rike su kaman bayi وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ وَبَغِيَ يَجِ أَمَّا كَيْدِن كَافِرَيْ مَا كِرْتِن نَن نَاسُ دَبَارَن نَن نَاسُ بَي زَمُو بَا إِلَّا فِي ضَلَالٍ شَيْ أَجِكِن بَتَا دُدُ أَبِنْدَ سُكَا شِرْيَا كَرْشِ سُ اللَّهُ يَهْلَكَر مَا كِرْتِن دُ سُكَا شِرْيَا كَرْ كَرْسُ يَقُومَا كَيْدِن دُ سُكَا شِرْيَا نَ دَبَارَا سُ اللَّهُ مَرُوكِن سَرْكِي يَيْ مَا أُقُوبَا أَمَّا مُوسَى دَ مُتَانِي شِ سُكَا سِيرَا قَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي Shi Fir'auna abin ya kai shi ya ce zaruni ku bani dama ya kufa dawana Abdul Musa ina son in kashe Musa wanda yake dawon annabcin nan in ya so a huta baki daya wal yamu rabbahu ya so in na kashe shi ya je ya kirawo ubangijin nan da ya aiko shi ya zo ya rama in ji Fir'auna inni akhafu an yubaddila dinakum ni kan ina jin tsoron kar Musa ya zo ya sake muku addinin nan na wanda kuke bauta mini ala halin ni ne Allah don ya ce da mama alim tulakum min ilahi gari an rabbukumul a'la ne shi ya riga ya faɗa to inni akhafu ina jin tsoro an yubaddila dinakum kada Musa ya zo ya sake muku addinin nan naku wa an yuzhira fil ardi al fasad aw an yuzhira fil ardi al fasad ko kuma ya zo ya da barna a ban kasa barnan da shi yake gani wai za bauta wa Allah wa da la sharika lahu wai shine barna a gani sa wani malami kamar Sheikh Umar Abdul Kafi ne na ji yana cewa wai duk ta wurin kan Fir'auna da sarautar nan da yin abin da ya ga dama idan abu ya kai na harkar sarauta shi ya shawara da fadawa bai yin abu ta kansa gashi yana cewa zaruni Abdul Musa ku ba ni dama in kashe annabi Musa in ba don yana shawara da su ba ai da shi ta je kashe shi da yana fiyawa ya ce to amma fir'aunonin zamanin ga Allah kai mana sai mutum Allah ya mallaka shi wuyan ku sai kaga halin shi haka Umar Abdul Kadi wanda tankan kauyen fir'auna ya ce yana shawara da fadawar shi yana so ya kashe annabi Musa amma yana neman izini a wurin su tukuna eh amma yanzu na yanzu ka san izinin wasu ke nema sun zuciya su kawai ko matan shi Allah kai mana sai وقال موسى النبي موسى عليه الصلاة والسلام سي الدعاء يفدا يتي إني أست بربي وربكم من كل متكبر نيكم أست نا لمن سري بربي دعو أبنجينا الله ما دعو كيسركي وربكم أبنجينا ناقو عند يحل تشيب كولا كم كيا من كل متكبر قدكم ولي مي تورين كي مي جرمن كي دكم ولي مي تورين كي نا لمن سري دعو الله يبارك عليا لا يؤمن بيوم الحساب wanda yake bai yi imani da ranar sakayya ba to Allah ka mini sani da shi inda ya yarda akwai sakayya da ba zai ce ya kashe annabin Allah ba to Allah ka mini sani da shi wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna sai wani mutum mu'mini daga cikin mutanen fir'auna wanda ya gaskata annabi Musa alaihi salatu wassalam yayin da mu'jiza ya bayyana amma yana boye imanin nan nasa yaktumu imanahu wanda yana boye imanin sa a cikin zuciyarsa bai yadda ya fada fili ba yana daga cikin wujjan da shi'a suke yi na cewa Aba Talibin ma'aifin sayidina Ali ya mutu mu'mini amma bai bayyana imanin shi ba in ji su ai mun gane ko suna yin hujja da wanga aya cewa kala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ya boye imanin da bayyana ba amma tunda akwai imanin zuciya Allah ya sani Allah ya karbe shi mu'mini wai irin kokarin da wanga rafa ne yayi wa annabi ya bashi kowane irin kariya kuma ku ce ya mutu kafari a mu'mini ne amma ya boye saboda shi a bar ma Allah na bare shi to mun bar ma Allah magana ka kare ko ai ba da yayya ataqtuluna rajulan yana fada yana cewa ataqtuluna rajulan yanzu wai kuna nufin ku kashe mutum an yaqula rabbi Allah kawai wai don ya ce ubangiji na shine Allah shine laifin shi da ake so a kashe shi wa kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum ala halin ya zo muku da hujjoji bayyanannu daga ubangijin nan naku kun ga hujjan shi fili
ya fidda hannun shi yayi aske kuka gani ya jefa sandan ya zama maciji masu siri sun jefa nasu nashi ya hadiye su ya bar ruwa ya zama jini ya aiko muku kwarkwata ya kowar irin mu'jiza kun gani ko kan ja'akum bil bayyinati min rabbikum ya zo muku da hujjoji bayyanannu daga ubangijin nan da wa in yak kaziban fa alayhi kazibu to kubar in gaya muku in yak kaziban in ma kai ya yake yi yayin da yace Allah ya aiko shi to fa alayhi kazibu kariyan shi kanshi yake mana kubar mishi labarin shi ce Allah zai saka mawa abin da ya fara an kariya ne an kai shi abin yake ba shi kanku wa yaku sadikan fa yusibukum ba'd allazi ya'idukum in kuma gaskiya ne abin da yake fada to ba'd allazi ya'idukum cikin wani bangare abin da ya muku alkawari na rama na jin kai na aljannan nan wata kila wani abu ya same ku ai to ku bi shi mara ne so mu je lahira a gani in kariya ne kai shi yayi wa kariya in gaskiya ne wata kila ku samu wannan abu ya zo da ba'd domin ya kira hankalin su kar ya ce musu duk kun samu duka idan an ce an samu duka wani ya yi ta mamaki an tashi akwai aljanna akwai wuta to ina kakana ina aljanna ko ina wuta ya ce ba da zai yi dukkan cikin wayan su ababen da ya muku alkawarin nan watakila kun je ku tattauna wannan abu wa in yaku kaziban idan ya zama makaryaci ne cikin abin da yake fada fa alaihi kazibuhu karyan nan nashi kanshi zai koma shi Allah zai ba hukuma wa iya kusalikan in kuma ya zama yana da gaskiya yusibukum ba'du allazi ya'idukum shashin abinda yake muku alkawali zai kai gare ku inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadhdhab kusani allah baya shiryar da dukkan musrifun mabarnaci alkazzab makaryaci allah baya shiryar da shi zuwa ga katari ba zai bashi nasara ba to bi ma'ana tunda wanga ya samu katari ya samu nasara akan mu wa'anda muka kawo gwanayen sihiri ya ka da su har suka bi shi to kusan kamar abin da ya zo gaskiya maganar da yake shi ga yake don Allah bai sa wa'annan makaryata mabarnata su samu hanya su samu dacewa har su samu galaba Allah bai yin wannan ya qaumi ya ku mutane na mutanen kiftawa mutanen fir'auna laqumul mulku al-yawma zahirina fil ardi ayyau kan sarauta a hannunku yake ku kuma ne zahiri na marinjaya fil ardi a bankasa ku ke rinjayen komi ku ke da sarauta a garin nan na masar faman yansuruna min ba'si llahi in ja'ana to ku bari in tambaye ku wa zai taimaka mana idan ba'si llahi hukuban ubangiji ja'ana ya zo mana abinda musa ya fadi ya zamo gaskiya allah ya nufin zai mana azaba to wa zai kare mu wa zai taimake mu ku tabbata tambaya qala fir'aunu sai fir'aunu a lokacin ya bude baki ya fada ya ce ma urikum illa ma ara ni kan ba wani abinda nake shiryar da ku sai abinda nake gani shine katari ba kowane abu nake nuna muku ba sai hanyar gaskiya inji fir'auna to kawo jama'a kun ga magana hankali iri ai an gani to shi fir'auna nashi ne ma urikum illa ma ara ban nuna muku komai sai abinda nake gani shine katari وما اهديكم الا سبيل الرشاد وما بن شريعه da ku zuwa ga wata abu face hanya ta shari'a na jin dadin rayuwa ku more ku bauta mini kina bin da ku shari'a da ku inji shi وقال الذي امن sai wanda yayi imanin nan ya bada martani ya fada yace ya qaumi ya ku mutane na inni akhafu alaykum mithla yawm al-ahzab ni kan fa ina ji muku soro irin ranan ahzab irin ranan kamun kungiyoyi ranan taro ranan da ubangiji yayi ma irin wayancan mutane uku ba ina ji muku soro kar irin wannan rana ya sake don haka kowa ya kai misla da bi qaumi nuhin azab shine al'umman wanda yake almadi suka riga suka wuce na adawa da samudawa shine yake fadar su anan tafsirin azab kenan misla da bi qaumi nuhin misali irin mutanen nan na annabi nuh wa adin da mutanen adawa wa samuda haka kuma mutanen samudawa mutanen annabi sala wallazina min ba'dihim da wa'anda ma suka zo bayan su da suka karyata annabawa su ma ina ji muku soro idan irin wannan rana ya zo ya lamarin ku je kasance
وما الله يريد ظلما للعباد وسني الله بايا نفين زالين تنباي أشهد لها كي يعيقو أن نبي شي يزو يمن وعزي ينورا من هنيا تكتري أشهد لها كي إذن كاجي تو إن كن نياجي بنجي كي ياسينا ويا قوم يا قوم تانينا إني أخاف عليكم يوم التناد نيكا كنا جمك سورو يوم التناد رانا نزا عرينك كيرن حليبتا دوكا أولي فيلي randa za a saka ma kowa abin da ya aikata kowane ne kai sai an kira ka da sunanka da ummanka da ummanta da ummanta halkuwa subhanallah hal sai an kira wani dan wance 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 hal Allah domin kowa ya gane kai ne tukuna zaka zo ka sai a filin mashar ai maka hisabi kuma na ga ya mana fili ne kwancin mike duk inda kake saye kuma kowa yana gani Allah kai mana sai ina ji muku soron wannan rana yau mutana ranar da za a rinka kiran halittu a saka mu kowa abin da ya aikata ina ji muku soron wannan rana yau mutu walluna mudibirin ranar da za ku juya ku bada baya kuna gudu kuna neman gurin sira tu walluna za ku juya mudibirin kuna masu bada baya malakum min allahi min asim ba ku da wani mai kariya gabarin azaban Allah a wannan rana don haka ku yi imani da Musa ومن يدل الله اما وند ubangiji ya batar da shi kuma lahu min ha to ba wanda zai iya shiryar da shi wanda shine wa'azin da yayi ta musu domin fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad to sai ya juya yana yin mutane wa'azi ku sani fa ina jin ku tsoron kaza ina jin ku tsoron kaza amma kun ga wanda Allah ya fitar da shi bi ma na babban sarkin mun nan kuma malamu bin har ba wanda zai shirye da shi amma kai ya fito wa kurukuru to haka ake yin wa'azi da siyasa da wayo in ka san kai kurukuru abin ya kai ka ga halaka sai ka duba kiman ka a cikin mutane idan al'umma sun rasa ka wani hasara za su yi shi ne sai ka sa siyasa in abin ta kama ma shikenan sai ka zama fadi kalbi ba za ka zama fadi ba har mun ga kaza ma sun kata din godo ka shi ne yake wajin nan shi mu'minin fir'aun da shi yake yin wajin ga yake kiran mutane sa ta hanyar siyasa amma ka gani bai fitowa kurukuru ya ce fir'aun kaza ai fir'aun kaza ai na gaya mana wani malami da ya shiga gidan Khalifa Mahmud lokacin aiki kuma wani malami ya shiga gidan Khalifa Mahmud cikin ƴaƴan Haruna Rashid da shugaban shi ya ce kai azzalimin sarki ne baka adalci yau kaza kaza kwana kaza kenan ratibin mu bai kai gare mu ba yayi ta magana da sawa amma mun ya zamna yayi shiru ya saurare sai da ya kare surutun sa sai ya ce bawan Allah zamna sai ya zamna ya ce bawan Allah Allah ya aiki mutumin da yafi ka daraja a wurin sa zuwa ga mutumin da yafi ni sharri a wurin shi Allah amma yace ba kula da hukumar layyina da Allah ya tazakkar ba ya shi sai Allah ya aiki Musa da Haruna sun fika zuwa ga Fir'auna ya fi ni sharri amma Allah yace in an je a mai sandu sannu wata kila ya wa azanto to kai ka zo ina musulmi dan uwanka da sawa da uwanka ina da dama yanzu ce a kashe ka sai ai me ai ga magana ta riga ta lalace saboda haka Allah zai iya wa kai to sai mu ta ga taraka da goyon hakuri mun je mun sai akan hanya za mu tashi wa kan ja'akum yusufa min kabr bi bayyana to Allah mudu ke sarki ya zama da na samu da mali da mun karanta sura so biyu amma ba na jin zamu ya Allah ya mana rufa mana shi wannan wannan inda wannan shi mun kuma da kin mutu da kana yin haka da kyau mana rabbana bayyana da kyau da kyau ai ubangiji na karantar da mu addu'o'in da suka yi ne domin ya koya mana irin mu ma wanda zamu kai to Allah ya kiyaye mana biya bukatun mu rufa shi mu wani ne Allah ya kabi ba da wani mana ya ba mu ikon aikata alheri ya kiyaye mu sharri ya sa mu cikin masu wa'azi ne na Allah da ikhlasi don Allah ya sa mu cikin masu ji kuma saboda Allah ya sa mu cikin wa'anda idan sun ji sai su zabi mai kyau su aiki da shi wani ne Allah ya amfane mu da abin da muke fara ubangiji Allah ya sa Qur'ani ya mana jagora a ruwan mu duniya da lahira Allah ya sa abin da muke karantawa ya zamo halisan ne da wace ne ne ke gaban mu babu wasiya ta jinnisa babu wasiya yin wasiyar ci wa mata ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان بابي ني ده وبنجي يي وسيلتي اكن اكولا ده ماتا مزو الله صلى الله عليه وسلم يي تين نسيا اكن اكولا ده سو اجي توسين سو ساعدن اي حقري ده لمري سو saboda irin halittar da suwa Allah ya yi musu qala Allah ta'ala Allah